mafi girman tushe na tsoron Allah subhanahu wa ta'ala na farko shine tuba ingantacce zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tuba ingantacce ta hanyar nisantan abubuwan da Allah baya so, sannan da aikata dukkan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana umarni da su, kiyaye farillai, kiyaye wajibai, kiyaye salloli a cikin lokacinsu, kyautata zukata, tsarkake zukata, ya kai inda zuciyarmu da zukatanmu za su zamo zukata ne tsarkakakki wanda suka tsarkaka daga dukkan waɗansu mugayen ɗabi'u. Na farko, babu hasada a ciki, babu ƙeta a ciki, babu ƙyashi a ciki, kuma zuciyoyin su zama zuciyoyi ne waɗanda suke cike da alkhairi, da son alkhairi wa kawunanmu, da son alkhairi zuwa ga wasunmu. Saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadithi, imanin ɗayanku ba zai cika ba shi lokacin da yake sowa ɗan uwansa irin alkhairin da yake sowa kansa. To yau in kuka kalli kowannenmu yawa kansa hisabi, son rai ya mana yawa, son kai ya mana yawa, rowa ta mana yawa, ƙeta ya mana yawa, hasada ya mana yawa, ƙyashi ya mana yawa. Kawai za ka ga mutum wani lokaci saboda ni'iman da Allah ya wa wani makwabcinka ko ɗan uwanka ko abokinka ko wanda kuka haɗa wata mu'amala tare, wannan ni'imar fa ka san watakila ma tana da nisa da kai, da a ce an yadda ita a ƙasa kai ba za ka iya tsintanta ba, amma za ka zo kana cin kanka, kana ƙuna, kana babbaka kawai saboda ni'iman da Allah ya wa wani. Mafi yawancin matsalolin zukata da suke damunmu a yau, kake ganin mutane kullum suna sintiri a gidajen asibiti domin neman lafiya. Ana zuwa aka duba matsalar farko shi a ce ma zuciyarka ba ta da lafiya, kuma rashin lafiyan zuciyar nan mafi yawanci ba rashin lafiya ba ne da yake bin jini, a'a rashin lafiya ne da yake da alaka da ɗabi'unmu. Ƙeta ce ta ma yawa har ta hana zuciyarka zama kurum, hasada ce ta maka yawa har ta hana zuciyarka zama kurum, ƙyashin wani abin da Allah ya wa wani daga cikin bayinsa shine ya dame ka, ya hana maka bacci, ya hana maka sukuni, har zuciyarka ta rasa lafiya, kuma wannan rashin lafiyan yayi tasiri a cikin gangar jikinka. Da za ka tsarkake zuciyarka, ka cire dukkan waɗannan dauɗan daga ciki, ka samu salama, ka samu aminci a cikin zuciyarka, to shikenan shi kaga gangar jikinka gaba ɗaya ya samu lafiya. Saboda haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, ya ce a cikin gangar jiki akwai wata tsoka, wannan tsokar in ta gyaru ta yi lafiya, ido zai yi lafiya, kunnuwa za su yi lafiya, baki zai yi lafiya, hannuwa za su yi lafiya, ciki zai yi lafiya, duk wata gaba da ka sani na jikinka in dai wannan tsokar ta zama mai lafiya, to duk sauran gangar jikinka gaba ɗaya za su yi lafiya, za su kyautatu. Haka in ta lalace, to sauran gaban jikin gaba ɗaya su ma za su lalace. Shi ce ku saurara, wannan tsokar ita ce zuciya. Duk gaɓoɓin jikinka kakaf gaba ɗaya da ka sani, kowace gaba zuciyarka take bi. Idan zuciyarka ta samu aminci, duk sauran gaban jikinka za su aminta. Haka in zuciyarka ta samu matsala, in zuciyarka na cikin damuwa, to ka sani babu wata gaba ta jikinka da za ka ji daɗin rayuwa tare.